Sunana Firdausi Nasir, ko zan iya sanin sunanka? Aminu alaikum salam, sunana Jamilu Ilyas birnin Magaji da Latin birnin Magaji. To Malam Jamilu Ilyas birnin Magaji, ina da tambaya kwara guda. To Allah ya sa na sani. Wata halitta ce tafi kowace halitta mantuwa? Halitta ta kowace halitta mantuwa shine halitta aljannu. Sunana Ahmad Tijani Dahiru. To Malam Ahmad Tijani Dahiru, ina da tambaya kwara guda. Allah ya sa na sani. Wata halitta ce ta fi kowace halitta mantuwa? Wata halitta ce? Halitta da ta fi kowace halitta mantuwa. Gaskiya ban san ta. Sunana Firdausi Nasir, ko zan iya sanin sunanki? Sunana Safiya M. Nasir. To Malama Safiya M. Nasir, ina da tambaya guda. Ina ci Allah ya sa na sani. Wata halitta ce tafi kowace halitta mantuwa? Halittar da ta yi kowace halitta mantuwa kihi.